dan Allah ku yi haƙuri ku tashi ku tafi kar ku zo ku jaza kun san ni na fi ku sanin halin shi yanzu haka a buge yake dan Allah ku tashi ku zan neme ku kar ku zo ku tara min na ƙarshen ki faɗa mata shiru faɗa mata da kawai abin da zaki ce yanzu shine dan Allah kun ga abin da nake so dan Allah dan annabi tashi ku tafi kar ku hada da shi tunda magana shaye-shaye suka yi farko abin da zaki shiru wani mu da batir yana bulekin mu je batir yana bulekin mu je action dan Allah abin da nake so da ku tashi ku tafi kar ku jaza mu dan Allah kar ku hada ni da shi ku tashi ku tafi To, albashirinku. Na zo da kayan sha. Kun sani ba a rasa nono a daga. Ba na minti ɗaya ba juwa a kai. kai dakata a gidan na za ku mun shaye-shaye a gidan na za ku mun shaye-shaye Saurara malam da Allah. Ba ku fashe. za ku mai da mun gidana kamar gidan bariki ne To kai ba gwamma bayan barikin da kai ba ma. Kai, saurara sai da ka'idan mu, ka ga wasa, ka ga tabbacin wasa a ciki, sanni mai gida, mu yawo da zo. abin da zaka ce kenan ba dai ke tara su a gidan jira ni Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Ba fuskar yarin ta, ana kula na hajiya. Ina hajiya? Ga wata. Wallahi kina ji, yau ba matan nan kayan na fito ba. Yau kin gani na yawon barbada na fito gidajen matan aure na zan shiga ɗaya bayan ɗaya. In so in ji ya suka kwana ya suke ina ake ciki. Na ce bari in fara ta nan. Hajiya, wai ya kuka yi da Jamila akan maganar da na gaya miki yaya? Ko ta miki ta wurin kunne ba ta ɗau maganar da kika gaya mata ba. Na zo in ji ya kuka yi. Ni da wala ban so zuwan ka ba saboda ka zo ka sake tayar min da hankali ka bata min rai ko? To na je na gaya mata kuma ta ki yarda. Ta ki ɗauka amma na batta da duniya. A'a, Hajiya, kin gaya mata fa ta ki ɗauka. Ƙwarai. Ba ke ce mahaifiyarta ba ne? Ni ce. A'a, Ka Hajiya, ai san ba. yaran yanzu ai ba sa yarda da maganar iyayensu sai ta ɓaci sannan kuma a zo ana da na sani. Haka ne. Hajiya, ai ba a yi haka ba. Ba kya yanke wannan ɗanyen hukunci a kan ƴarki ba. Hannunki fa ba zai taɓa riɓewa kina ji kina gani ki guntule shi ba. Lala lala Hajiya la ba'asa. Yadda duk abun kunyar da ta ɗauko ba fa ita za a zaga ba. Ke za a zaga a ce kina gani kina ji wani abu ya faru da Hajiya wannan abin bai hukunci ne ya ɗan ɓauri da yawa wallahi. Yanzu abin da nake so da kai ka tashi ka fita. To, Eh. mu fita. Eh. To Hajiya ai abu ɗaya ne bai kai biyu ba. Shawara zan baki kyauta ba tare da ko sisin ki ba wallahi. Hajiya abu ɗaya zaki ki huta takaici. Abu ɗaya ne. Ki samu Jamila ki ce Jamila Allah ya tsine miki albarka Allah kwashe miki albarka. Jamila za ta nutsu. Idan wannan bai miki ba sai tana barci tana munsharin nan nata ta saki labba tana munshari ki ɗauko zindimemiyar taɓarya ki samu daidai muɗigarta tana barci ki rafka mata kina rafka mata wallahi tana farka tana ganin jini za ta ce ta tuba ta ba Allah ta bi ki. To ka ga shawarar taka guda biyu ba wanda zan ɗauka. To Kuma ka fita daga nan. In ban rafka mata ba kai na rafka maka. a ni din kanka. kuma Kai kuma daga nake shawara sai abu kirki haba Kan kuma Hajiya ganin ƙarin da za ce ta fito ne. Munafiki. A'a